tunda ina karami ban taba gani wani mai kudi ko wani dan siyasa da hana mutuwa a duniya da ya saye mutuwa don ya tira da jama'a fufu au kai duniya ce na kwarai haka ne ban taba gani wani mai kudi babu fa wani dan siyasa Allah ciyaye ya hana mutuwa a duniya da ya saye mutuwa don ya tira da jama'a ko kuna da guda ɗaya irin shi mai tare mutu a gidan ku tunda ina karami ban taba gani wani mai kudi a ina ne za ku samu wani dan siyasa ko guda ɗaya ana mutuwa a duniya da ya saye mutuwa don ya tira da jama'a ko akwai irin shi Abuja ne ina ban taba gani wani mai kudi na za ku samu wani dan siyasa wani dan siyasa ana mutuwa a duniya da ya saye mutuwa don ya tira da jama'a kai Allah ya ci kan Paul Gindiri da za ku sha labari Allah ya fi ka kwarai Allah ya fi ka tunda ya fi mu duka Allah ya fi ki Allah ya fi ki Allah ne kada ya fi Allah ya fi mu Allah ya fi mu Allah ya ciyaye Allah ya fi ka kai Allah ya fi ka Oya Allah fi ka Allah ya fi ki Allah ya fi mu Allah ya fi ka Allah ya fi ki ya fi ni ya fi mu gwamnoni ya fi ku stoci ya fi ku shugaban kasa ya fi ka ya fi mu ya fi ni ya fi ki ya fi ina karami kwarai ban taba gani wani mai kudi ya kun samu wani dan siyasa da ya hana mutuwa a duniya babu nema ya saye mutuwa don ya tira da jama'a Ubangijin Allah ya ce ni ne rai ni ne hanya ba mai zuwa wurin uba sai ta wurin ni karyan kakata da mutuwa sai dai ko dai a samu wanda zai kashe dai amma na muri cice ayya yes ne hey ku tani wannan waka yes ne mutuciya ba wai wa wuya ta kama ma ta ka aya yes zambata maka shi kadai zambata mushi aya